Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. Barka da zuwan wannan tashar mai albarka. A yau na zo muku da wani haɗi mai matukar inganci, wato shi ake kira da likita mai gida. Kafin nan mu je kan bidiyon, yar uwata ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Wannan haɗin yana da matukar inganci, yan uwana ku gwada wannan haɗin, yana rikita mai gida fiye da yadda kuke zato. Abu na farko da zamu buƙata a wannan haɗin shine kanumfari. Muna buƙatan kanumfari, sannan muna buƙatan bagaruwa, sannan muna buƙatan hulba. Ita hulba ana son ta a niƙe. Wa'innan haɗin masu inganci da na ƙirgo, ko kuma in ce na lissafo yanzu, za a haɗe su ne waje guda, sannan a tafasa su. Yar uwata ki riƙa tsarki da shi. Idan kina tsarki da wannan haɗin, yar uwata, a wannan ranar za ki san kin cika mace. Wannan haɗin yana rikita mai gida fiye da yadda kike zato. Sannan ga wani haɗi kuma na musamman mai bulbulo da ni'imar mace da namiji daga. Wannan haɗin mai matukar inganci, za ki samu fik, sannan zaki samu kwai. Idan kika samu fiki, kika samu kwai, zaki dauki yar kop din ki ko roba, zaki zuba a cikin kwai guda ɗaya, sannan ki zuba fik rabi, ki kada yar uwata, ki kada sosai da sosai. Idan kika kada ta, kin tabbatar da ta kado tayi kumfa sosai, sannan sai a shashi. Wannan hada yar uwata ba a shan shi idan uga baya kusa, sannan shi ugan ma kar ya sha idan madan bata kusa, saboda wannan haɗi ne mai matukar inganci, mai saukar da ruwan ni'ima da sa gamsuwar saduwa sosai da sosai. Kada ku manta, kuna kallon wannan shar ne daga Amnes Beauty Tips. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka daura. Sannan ga wani haɗi na musamman idan baki ya samun gamsuwa, ko kuma jin daɗin saduwa, ko kuma jimawa wajen saduwa. Ki samu zuma mai kyau, yar uwata, ki samu zuma wanda kika tabbatar da cewa tana da inganci. Sannan ki samu habbata sauda, wato black seed garinta. Idan kika samu wannan abubuwa guda biyu, wato shi zuma da kuma habbata sauda, wato black seed, zuma kuma honey kenan mun san shi, zaki haɗu wannan abubuwan guda biyu. Ki zama da bata sauda gari, sannan ki ɗebi zuma, ki karwaya shi, ki karwaya su sosai da sosai. A bata sauda kuma an fi son dai ki haɗa shi, ki yi shi ya laushi ake cewa. Sannan zuman kuma ki samu mai kyau, zuma dai mai kyau, sannan kina shan shi cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Duk wata matsala, wai ta rashin gamsuwar saduwa, ko kuma na rashin jin daɗin saduwa, insha Allah ta Allah kin kauda wannan matsala ɗin. Yar uwata, ki gwada wannan haɗin. Wannan haɗin ne mai matukar inganci, yana da matukar mahimmanci ga duk ya mace. Haka shi ma namiji zai iya shan wannan haɗin, ba wai mace kawai ba. Wannan haɗin maza ma za su iya shan shi idan har ba sa samun gamsuwar jima'i. Wannan haɗin yana da matukar inganci. Sannan ƴan uwana mata, wannan haɗin idan za a yi shi, a daina barin muhalli da datti da sauransu, kawai dai a maida harka gurin jima'i kawai. Ba a san tsafta ba, ba a san tsaftace jiki ba, kawai a riƙa yin haɗi ana shan shi, gaskiya bai dace ba. Ya kamata a ce ko ina kina wanke shi, ko ina ya kasance tatas, saboda shi mai gidan ma da kanshi idan ya ce ko ina yayi daidai, nan ne duk abin da kike bukata zai tafi miki daidai. Amma gashi nan infection nan, ga wannan gaskiya bai yi ba, ya zama fuck up. Gaskiya mu rinka gyarawa mata, ƴan uwana. Sannan zan bar muku layi na a comment section dina, idan da wani tambaya da sauransu. Ni ce ta kuwar kullum, wato Antamami. Nagode sosai da sosai.